ta'ala da ya fuskokin mu yau a wannan zaure namu na iyayenmu na kakanninmu. Tun ba yau ba iyayenmu suna gaya mana cewa muna da ƴan uwan da suke Zaria. Iyayenmu da yayinmu sun shafaɗa mana cewa akwai ƴan uwanmu wanda suke Zaria kuma sun so da a lokacin su ɗin mu je a samu a haɗa wannan gungun yara da dama tuntuni Allah ya haɗa. Amma duk abin da ka shiryawa sai lokacin da Allah ya nufatu zai yi kafin yi. Wasu sun Allah ya sa suna nan da ransu, kamar kawo Allah ya sa yana nan da ransa, Allah ya haɗa mu da ku gaba ɗaya. Sauran wanda suka so Allah ya haɗa mu ɗin suna nan da ransu a lokacin ya zama cewa ba haɗin ba har Allah ya fata abinsa. Amma tun da Allah ya sa zuri'a tana da yawa sai aka ga cewa ai ya kamata wannan abin da suke son a yi mai tuntuni kamata ya yi a cika musu shi. To abin da ya kawo shawarwari bisa kan shawarwari har Allah ya nufa.